Wannan na'urar noman zamani ce na ƙera. Yanzu saboda ci gaban digital technology an daina jiran ruwan sama wajen yin noma. Wannan na'urar ita take ba shuka ruwa da kanta da zarar ta buƙata, kuma idan zafi ya yi yawa za ta kunna fanka, haka kuma idan duhu ya yi za ta kunna haske duk da kanta. Yanzu kamar wannan ana iya rinƙa renon shuka cikinta kamin kai ta gona a dasa. Ku binciki ƙasashen da na ci gaba ku ga yadda suke samun ɗimbin arzikin noma da ire-iren waɗannan fasahohin. Kasancewar Zamfara da noma muke tunƙaho, ina ba da shawara da a kakkafa gonakin noman zamani. Haka zai farfaɗo da noman da kuma bunƙasa tattalin arziki, haɗi da samar da aikin yi ga al'umma. Jihar mu ta Zamfara, don magance taɓarɓarewar ilimi da kuma samar da shi a aikace, muna da muhimmiyar gudunmawar da za mu bada in an ka aiwatar da tsarin tirenantar da matasa ƙere-ƙeren injiniyanci da fasahar zamani. Mu falka arewa, yankunanmu na cikin matsaloli. Muna da ilimi da fasahohi da za mu magance su. Ku ba mu gudunmawa da goyon bayan kakkafa santocin Community ICT.